kun gane ko Amin. don nan take ta shekara 41 Amma mala. tun fara yau shekara 41 kuma babu makalukin da zai ce an gaya mushi gaskiya an gaya mushi ƙarya Allahu akbar. a cikin shekara ta 41 Gaskiya ne mala. duk wanda ya ce an gaya mushi ƙarya Allah ya isa an bi daga hannu ba a kullum abin da ake ma ana gaya muka busa ne busa shari'a a gane ko kuma busa hanya ta uwayen kakanninka musulunci da aka gada wanda babu kwaramniya babu tashin hankali Allahu akbar. ka gane ko to ai sai mu gode ma Allah da irin wannan hidima ba mu bane muka yi wannan kokari a'a Allah ne da kanshi ko kun san me addalili ba mu muka sa kanmu ba kun ce wannan aiki shugaba kun ce Allah shi kai shi shi yawan ga aiki ya ce duka Nijar a nemi malamai a yi nome ɗinsu su dinga yin wa'azi Allahu akbar. sannan ƙungiyar musulunci wadda kun ce yayi ita ta kiraye mu ta ɗaɗɗora mu Allahu akbar. to muna jin tsoro ba ta ce ku sai dai ku yi ta yi Allahu akbar. Allah ya taimake ku tun da sa ku abu Allahu akbar. to kaga wannan sai Allah ya taimaka mana Amin. har muka wannan shekaru babu wanda zai ce ga inda ma gaya mishi ƙarya Gaskiya ne. mun sani kuma muna ji akwai lokacin da na ce an mutum ya samu an aka samu mutum da mata ka samu mutum da matarka cikin bargo guda baka kama kwarto ba an ka kashe shi kashe ka za a yi na sun gaji maganganun mutane sun shayi kuma maganganu sun zo gare ni kuma na ce ƙarya kuke yadda nake haka nan ne kuma ku je ku yi littafi kaza kuma har yanzu a ƙarya suke Allahu akbar. an mi muka waɗi sai mun gani Allahu akbar. kun gane ko a cikin wannan shekarun to wannan an gode ma Allah aikin Allah ne ba aikin mu bane babu wanda zai wannan abu haka da kanshi sai aikin Allah dama shari'a ta ce la yaqussu ala nas in ji manzo Allah illa amirun aw ma'murun aw mura dama ba mi zama ya ma mutane bayani wanga da miki sai shugaban kasa ko governor ko minister su aikin su ne muke yi wannan ko sultan da kai an ko ba haka ba sai wanda suka sa to mu muna cikin wanda suka sa an ba haka ba sai ko na uku shaidan wanda ba su sa bai sa kanshi shaidan ne to su ne inda duka kake ga wa'azinsu suna ta a kashe wannan a halbe wannan ba sa su aka yi don haka shaidan yake kama musu suna wa'azi ana ta tara fitina a kashe a soke a halbe to ba a sa su ba duk wanda aka sa har abada Allah ya kare shi mai wannan wa'azi Alhaji Ali to sai wannan aiki ne wanda Alhaji Ali ya kamata ya wannan bayanoni don sallallahu بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربي إلى صراط العزيز الحميد اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وابت علينا بمعرفة الدين وأسرنا أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نخافك ونخاف من يخافك ولا نخاف من لا يخافك اكفنا شر من لا يخافك بحق من يخافك يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا يا أرحم الراحمين insha Allah kuma wannan yau ya yi daidai da ɗaya ga watan Ramadan shekara tana 1400
yau muna 1 ga watan Ramadan wanda ya yi daidai da shekara ta 1442 kuma wanda ya yi daidai ga watan miladiya 13 ga watan Abril shekara ta 2021 insha Allah. Mai shan baki dai kamar yadda kuka sani shi ne malam Bakar Zakari. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. بايك أن ذاك قام ولا تعزموا ذاك. قامت أيوة ولا تعزموا ماني الفتح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. yawa wannan wurin nake son ka karanta wajen العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول سبحانه وتعالى ولا تعزموا عقدة النكاح. kada ku yi niyya cikakken niyya kada ku yi niyya cikakken niyya akan daura aure ala aqdihi kenan bi ma'ana an saki mata ka gane ko ba ta ida idda ba kada ku kuskura a yi niyan mutu aure wannan ba aure ba ne kun gane ko akwai abubuwa da dama a cikin irin wannan dokoki na aure da kake ga yau ana ga 'yan Ghana ana cewa su ne mazinata. A'a, aure da yawa yanzu zinaci ni na gaya muku kuma za ku ga lahira ku ga duk a buɗe shi amma ɗa na ubanninsu shari'a ta ce ɗa na uba ne amma duk matsayin shaggu ne ɗiyan amma an ba uwaye doka ta ba da dalili mace za ta tafi wajen alkali a ba ta takarda mijinta ya zo ya ce na maida ta saki rashaƙi ne ta kiya shi bai sake sakin ta ba ta je ta auro ni matan mutane ce a gidan wani wannan ba aure ba ne haramun biyan kuma shaggu ne amma shari'a ta ba shi saboda an ji an ɗaura mu ka gane ko mace ce ta zo tana zawarci ka nura wannan wanda za ta aura wata nan da shi ma sai ta yi zina wata nan wadda adala mai tsoron Allah ba ta yin zina da wannan wanda yake neman aurenta amma za ta sassallami sauraya wanda ba ta da ni a aurensu sai ta sassallame su sannan a mutu aure ba aure ba ne haramun ne ka gane ko kuma wannan duk rayuwar da za ta yi zina ke take yi amma shi mijin ba bayya ciki kuma ɗiyan shi shaggu ne amma shari'a ta bashi shine ma da yake muka zamani na ƙarshen duniya babu idda shaggu sun yawa amma irin shaggun ne da ake cewa yulhaqu bihim wa yulhaqu bi aba'in an ba ubannin ka gane ko amma ba iya bane cikakke
saboda haka Allah ya ce wanda ku yi niyyar kulla aure sai idda ta kare wannan nauyi kuma akan mata yake ba akan maza ba su ne Allah yake ma wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wannan nauyi na mata ne babu wanda ya iya kare al'auran mace sai mace za ta kare kayanta kada ta kuskura ko budurwa ko zawara an Allah ya kaddarta mata alfasha bi ma'ana zina to kar ta kuskura ta auri kowa sai ta yi haila uku wasu malamai na cewa 40 to 40 din nan mu mubarak haila ɗaya ba mai rabar ita da haka mu uku mai iziya yake to wannan shi ne ke kone shakku ka gane ko sai ta yi uku ba namijin da ya shige ta sai ta yi haila uku to shi ke lokacin ta aure ta wancan zina wannan kuma ta nemi gafar Allah dama wanda fi zina fa ma wani laifin zai duk da yi kora wannan ko a yi ta neman gafara amma a samu a yi aure normal na shari'a to dole ne kuma nauyinmu ne mu gaya mutane a azad ba za mu yi wani kwana-kwana ba ko lungu an aka ce aka yi lungu ko wani kwana to wa zai zo ya hudo mutane daga wanda mugun duhun jahilci to dole alhaji sani sai mu gai wanda Allah ya taimaka ya kiyaye wanda kuma Allah ya bar shi haka nan yadda yake kuma Allah dai ya kyautata to ka shaidun kuma ta ba mu kuskure na Allah ne amma kana iya an zawara ce ko ke budurwa an wa za ki aura kaki yarda kin sadu da wani ɗa namiji ba a yi haila uku ba kuma ki zo ki aure babu shi auren ki baki da ladan ko ɗaya jahannama ce ko ki tara ma kanki amma an kika bari sai da kika yi haila uku kika auri wannan mutumin to can an yi so kina jan tarjin ki kira inki da farin ki ubangijin ki za ki ɗiyan ki lahiyayi ki samu ladan auren ki komi ki ci riba can kuma Allah mai gafara ne sai ya yi yawa sannan mi kacce nan gaba har sai ya buwar kitabu ajal sai almakaturu fi idda littayin nan da aka takardar nan da aka kare aka rubuta aka ce ga daga inda ta tashi ga inda za ta tsaya sai ta kai inda ta tsaya bi ma'ala sai da uku ka lura malamin ku yi sani ku auliya ku kagare ko ku masu aurar da mata waliyan mata annan la ya alamu ma fi anfusikum Allah ya san abin da yake cikin ranku daga san ku daura aure wa gairihi da wannan sa balle ma an kun ga mutum mai hannu da shuni ne an dai aka ga yana da matsi Allah ya sani yadda kowa ke son ya gaggauta ya auri ɗiyar shi Allah ya sani kuna da faɗan hakan to ku yi aure ƙa'idantacce ku yi na shari'a kun gane ko ba a ce ba auren mai kuɗi laifi ne a'a wannan arziki ne an Allah ya kawo muku shi mai kuɗi an ba mai rowa bane ku karɓe ka an ka gane ko an ko mai rowa ne na hagara ma mai ciyawa an mai rowa ne na wani ka gane ko amu yace shi waliyin mace ne ko waliyin ko ma waliyin uwa ko uwa kace ma ko uwa tunda inda ga uwata ga ubanta uwa ga uban uwata an uwata ta samu aure fa ana aula biha min abisa
a nan na tuɗe babanta ni ɗanta ni zan mutu aure to na ce uwa ta biki wani abu an yaya yi to ka gani to ai bai sai da a dabka musu aure ka gane ko to auliya duk kai mai auren da diya ko diyarka ko diyar ɗan uwanka abin da na zahiri kuke aiki shi an aure ya zo kawai sai ku ba a ce maka bincike ta ka ce lafiya kike biki kaza ba wannan ba shari'a bace wannan ba shari'a bace shari'a ta hana wa yajibu alayhi katamul khalaqal ka zina wa sari dole kai dan uwan mace ka san karuwanci take ka san barauniya ce doka take kyale ba ma ka kyale ba ce ake farilla ne ka kyale farilla ne ka kyale kuma ka danka mutu aure baka da zulmin komi nan baka da zulmin komi shi ne Allah ya ce ita ce za ta can ita za ta gamu da Allah ba kai ba ka gane ko kai an ka kuskura kace mazinaciya ce yanzu zan ta aure babu sai an muka ko kai ubanta ne wanda ka yi ta sai an muka bulala 80 tukun sannan ita za ta je ta kare istibra'i an ta kare istibra'i sannan kuma ita a muta haji an budurwa ce a muta bulala ɗari an kuma ta yi aure to ka gane ko kuma ta yi itirafi abinda kace tace ta yi zina a kashe ta to ina zan ta aure har ka dilar da Allah la ta to dan haka shari'a ta ce kashe ita dai aka ce ta ji tsoron Allah kar ta koye abin da ta san ta aika kuma wannan ba sai ta tona ma kanta asiri ba suka da sai ta aure ta asiri mana ita ma ba ce ba ta tona ma kanta asiri Allah ba ya san kowa ma ya tona ma kanta asiri ka gane ko yawa fahadaru wallahi ku yi hankali da Allah ku yi hankali da Allah kan wani ya ga zai ma Allah wata dabara bi ma'ana an yu'aqibakum idza azamtum Allah zai muku azaba in kun san idda ba ta kare ba kun sani kuma kuka daura aure kun san ba kare idda ba kuka daura aure to ku da matar da mijin da wanda ya daura aure ubanta ne ko wanta duk Allah zai kura su ta sai an kare idda ake abin da ku sani ba kuma wannan zai kare akan ta ita wa alamu ku yi sani inna allaha ghafur liman yahab Allah ya ce muka mai gafara ne ga wanda yake jin kuransa halim kuma Allah mai haƙuri ne bi ta'khirul hukuma an mustahiqiha da ke bayya gaggauta azaba daga wurin wanda ya kamata a gaggauta mai azaba me kace na jariri nan bismillahir rahmanir rahim wadan malam anan da yake kada ku dauri cikakken aniyar kulla aure abin da yake ni ma ne yace an aka daura aure ba a kare idda ba wannan aure bai yi ba ta ce ne babu aure kuma shari'a ta ce alƙali ya watsa shi an yabda mu ga wannan aure matacce mijin ya sadu da mata a wannan aure na cikin idda mijin ya sadu da mata sai kaka ko da aka daura aure ka lura yanzu ba ta tana idda ba ta kare ba a rai sani sai aka zo aka daura mata aure da angon nata angon bai shiga daki da ita ba bi ma'ana bai yi sunna da ita ba sai ya bari aure yana daure amma sai bayan ta kare idda sannan ya yi sunna da ita
amma cikin auren cikin ita haka amma ba su kwanta ba sai bayan ita oho wani ya ce muka ɗaya duka ɗaya ne kawai haramun ka lura to mana ya ce muka ya ta zama haram a gare shi har abada a wurin imamu na mali babu aure tsakanin su har abada to wannan wurin ne nake son mutane su yawa amma a wurin malam shafi'i a wurin shafi'i in gane ko yace a tada auren kawai amma yanzu ya aure ta cikin idda kuma ya kwanta da ita cikin idda to a wata wannan auren an ta kare idda yana da incin ya sake auren to dan mutane su ji wannan rankon an ta kai ta kawo a irin wannan wuri mai rikici soyayya ka gane ko soyayya ta rigai ta mamaye zuciyar mutum dole sai ya huta daga maliki ya koma shafi a kyale shi kuma da a ce har abada har lahira to har lahira ne a wurin malik har lahira sai lahira an a lahira dai an Allah ya musu aure to amma a nan ba to su kuma suna son juna kamar to kenan an ta kai ta kawo sai a kai wajen alkali ya kwashi mutum ya yi wata shafi'i da shi ya gyara shi kaga sai ka biya ma alƙali da wannan abu mai karfi to sai ya mutane da ji wannan sauƙi to dalilin wanda duka shari'a wannan malamai guda hudu duk wanda ka bi an janta ta kuma saɓanin su rahama ce to wannan ita ce kwatanci irin rahama maimakon a wurin maliku har abada ƙara sai da za kai kana son ta ita tana son ka kowa na kuka an kwace alƙali sai ya kai ku shafi sai ya ce to bari mu shiga mazan shafi a da ku a wannan kagani sai ya gyara muku an yi zo ku ta yi can a nan dai ku shafi a wani Allahu akbar ka gane ko ni ka tare da ni alhamdulillah wala wala kadu alaiha saniyatan ba'da Allahu akbar to na gode ana ramon ne akwai kyara ramon la junaha alaikum Allah ya ce babu laifi a gare ku in tallaqtumun nisaa an kuka saki matansu malam tamassuhun wata bu ku yi jima'i da su aw tafridu lahunna farida aw lam tafridu lahunna farida ko ba kuma ba ku yanka musu sadaki ko ce ga sadaki menene wa matiruhun Allah ya ce ku ba su alheri kai ne ka auri mace nikahu takawi aure ne aka yi ba a gayi sadaki ba don shari'a ta yarda a yi aure ba a gayi sadaki ba a gama a gyara da ka aure ta ma kuma ka gane ko kuma sai ka ga tun baka shiga daki da ita ba ka gane ko to kuma yau sai ka ga kawai ne baka santa sai ka sake ta ka gane ko sai mutu ya sake ta to Allah ya ce ya ba ta kuɗi mata Allah addinin musulunci girma masu yi ba yin zafin maganar sadaki amma an kulla a gaba za ku yi maganar sadaki kuma ka sake ta to ka samu kuɗi mai ɗan tsoka kamar
wanda lalle za ta ji daɗi. Kar ka zama to lalatacce ka bar ta da baƙin ciki. Kun lura in ji Allah wa wa mati'un ay a'atuhunna ma yatamatta'ana bihi, ku ba su abin da za su ji daɗi. Alal musi'i al-ganiyyu minkum, akan mai kudi qadaru yayin irin na masu kudi. Akwai wani mai kudi na ba sai na kira turanci ba, amma wanda suke tare yanzu sai da sun ga shaidar shirye da ya taba sakin matan shi nan garin ga ya ba ta bila da miliyan 30. Na san shi ba gane ko ya ba ta bila suna da yara ya ba ta miliyan 30. to ka gani wanda yana da kyau. An mai hali ne ya kyautata, ka saki mace ka ba ta shayi, Allah ya koro mata arziki, kai mai arziki ne, kun da ka daura aure da ita kuma sai ka ga ta huta nan kace ka sake ta, sannu kuma sannu to ka ba ta shayi tun da kai mai kuɗi ne shi kan kuɗi ta nan ka bada wata kai mutum mai kirki samu wata sanki miliyon ka ba ko ki miliyon ka gane ko wanda za ta sun muta kare ta yi kini har ta yi ɗan shan tun da arzikinta ne Allah ya koro gama ta da kai dama a wurin maza suke arziki su mata ma eman ya kanko ba hajji ne eman da aka duk mace bata wani duk mace bata san ta auri makawulin mutu ta aisan kowane inda dai za a rika wani ɗan cewa ne na danwara kai kuma ka sani ma ka kyashi ka sani yayo namiji ai zakara ne mana da baya ka ci takwa ka san an wuce nan amma sai ka kyale bai wa ka karika ce mace ina sauran kadago wannan abubuwa ne ba tambaya su wani dala 20-40 wannan kawai su wuce mana ba a tambaya ku bar tambaya mana alhaji sani ai da akan talaka wanda ko dala mai shi ma katan shi ma ya gurgudan halin shi na talakawa ka gane ko ya samu alheri ya mutu an ya mutu irin wannan saki ka gane ko kamar misali kaga irin wannan kaɗin yana zama sai ya zama to kai kaga wata zawara ba kace kai ku ɗaura mana aure an daura maka aure da aka jima sai ka ga diyarta tana wulga sai ka ga yariya mai ɗan kare kyau shareriya waka ita ma yariya wace ta aka yan wanda kamar aka muku fatiya ce sai ka ce ka saki uwa sai ka gane ko to wannan ita uwa ka mutu alheri sai ka je ka aure ta kamar irin abin da ake samu ga ka ɗiki ke ga miliyan 5 yanzu aura min ɗaya ni sirkin ki kuma ɗiya an ta amince karas yanzu ita sarko ka ce sai a muku aure tun da haka nan ne Allah yi ka gane ko haka ne Allah yi ka gane ko gwargwadon iyawa mata'an ai tamti'an abinda za ta yi daɗi da shi bilma'aru tare da kyautatawa shara kusa doka haƙan wanda ya ce muka tabbas ana mahusini akan mutane ce almuti'in masu biya ali yawa rajari bismillah rahman rahim
waɗan shi malam da ya da wannan aya ta sauka akwai wani mutum daga cikin mutanen madina ya auri wata mace aure da ake cewa ne kawo tafawi irin auren da ba a gayin sadaki sannan kahin ya shiga ɗaki da ita sai ya sake ta wannan mace sai ta yi ƙarar mijin nan nata zuwa annabi a nan waka aya ta sauko sai mai tsirin Allah da amince Allah ya ce mishi wannan sai ka muta kyauta ko da hulla za ka bata ba kai kai iya ka talauci ko mun talaucin ka manzo Allah ce ko hullar ka ce sai ka bata ko hullar samu ka bata lahu akbar wani abu sai a cikin wa'azi za ka yi na'am a rajali waɗan shi يفيد أنه لا نظر إلى قدر الزوجة أنه جعل شيء لا نظر إلى قدر الزوجة باب يجمك نظري دوبا gwargwadon mace أي وهو أحد الأقوال wannan ɗayan maganganu ne عند الشافعي a wurin imamu na shafi'i والمفتابي عند مالك والمفتابي abinda ake bada amsa da shi عند مالك a wurin imamu na malik ولكن المعتمد amma ce muka wanda aka dogara a kansa عند الشافعي a wurin imamu na shafi'i مراعاة حال الزوج والزوجة kiyayuwar halin macen da kiyayuwar halin mijin na'am za a duba a kan ana yin su واعلم ka yi sani أنه يختلف في المتعة a duka mace muka mana an saba a cikin jiyar da mace daɗi to قيل واجبة shi wannan jiyar da mace amma mace alheri wadda aka saki shin farilla ne نظرا للأمر ko an muka ce sai mu mai da shi farilla saboda Allah ya yi horo da Allah shin ma bai kai shi a farilla ولقوله حقا sannan kuma ga Allah da kanshi yake tabbas وبه أخذ الشافعي to wannan shafi'i sai yake farilla ne dole farilla ne tunda Allah ya ce tabbas kawai dole ne an ka saki mace baka shaheta ba ka mutu alheri kuma baka yanka mata sadaki ba amma an kace sadakin ki miliyan kuma ba ku shiga daki ba ka sake ta wannan ta samu mutuwa tana da san mil wanda shari'a ta bata jika 500 jika 500 naka to wannan shi sheta ka gane ko yawwa قيل مندوبة wannan kuma saboda an ce bil ma'ruf tare da kyautatawa to aka ce kyautatawa ka gane ko sai wacce ta gaba ko akwai inda تمسوهن وقد فرضت لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح na'am وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير
in kuka saki matan min qabli an tamassuhunna kayan ku yi jima'i da su yanzu aka daura maka aure kuma yanzu ka sake ta ko shafa ta baka yi ba ba komi abin da ya gama ku da ita in ban da daurawa to Allah ya ce wa qad faradtum lahunna farida su kuma kun dige kun yanka musu sadaki to fani su kuma faradu to rabin abin da kuka yanka za ku ba su ka lura illa lakin an yi abuna wannan ya wani ɗanci ne wannan ita ko kuma a'a ba ita ba take ba ta su au ya abu wallazi bi yadihi uqdatun nikah ko ko a'a shi babanta yawa shukran babanta da ya aure ita aka yi zuciya to ka gane ko yawa ka lura yawa ina zuwa wa an ta abu aqrabu littaqwa ka gane ko yace muka malam da ku yahe ka gane ko shi wannan zata addamiru a'id ala man dhukira min ar-rijali wan nisa wa innama ka gane ko galaba rijal li sharafihim asalu to wannan dalili na mazan da mata ne duka a cikin irin wannan harka an da za ku yaye kar a yi wannan cece ku ce aqrabu littaqwa shi ya higa tsoron Allah ku yaye ba mata wala tansawu al-fadla bainakum Allah ya ce kada ku mance abin da ya gudana na tsakanin ai an ya tafaddala ba'dukum ala ba'd kada ku mance wani ku ya ba wani alheri ba wa alaikum assalam ai jadi macen ta ce ta yi sai na yi duka ma na yi ko shi miji ya ce ke sadaki duka ma na bai shi ne Allah yake so kaga da ko kan ta yi rabuwar tsiya ko kuma shi kenan a yadda doka ta ce ka gunta mata ko ta ɗauki rabi kaga da ko to wannan duka Allah ya ba ku zafi saboda ne ku duka dangin juna ka gane ko inna Allah bima ta'maluna basir saboda Allah da abin da kuke aikatawa bi gani kuma zai saka muku akai to